wurin da ake na tsakanin Atiku da Kwankwaso da kuma Peter Obi wallahi ban sani ba. Babu laifi in sun yi, babu laifi. Domin siyasa ce. To amma shi bisa Kande da yake cewa tuna bayani wannan PDP annoba ce, bala'i ne, masifa ce, azaba ce. Shi ma ya masa afuwa. So dai shi tsohon rina. Amma kare manta sannan haka ina jika su manta cewa kulla cewa zaben da aka yi a Najeriya guda uku da 1999 da 2003 da 2007 2011 koron PDP da kadai sun fi dukkan sauran jami'a gaba kada su gaba kida kowa sun daka saboda haka duk dabara mai dabara duk waye mai wayo sai da aka samu mutanen PDP da Obasanjo lokacin sa rigimar janasa da Atiku su Saraki su Tambuwal su Abdullahi Adamu da sauran gwamnonin PDP suka mara APC baya aka haifi ainihin gwamnatin Buhari. Saboda haka abin da bisa manta shine gwamnatin Buhari yar haramun din PDP ce, yar PDP ce amma ta haramtacciya. Amma shi yana cewa idan PDP ta sake dawa yunkurin da asa Atiku suke yi da Kwankwaso su sake hadewa sake jefa 'yan Najeriya ne cikin wahala. Shi nake cewa kaji ko ai mantawa yayi aka da sauran yunkurin suka da baki guda da su mutanen na APC da PDP da suka yi fushi har da Obasanjo da su Atiku da su Sarakin da su waye ai sun APC ko aka yi Buhari ko akan cewa mu annoba ce, mu azaba ce, mu musiba ce. Aka yi yar waliya amma kuma gaskiya magana shine yar ramu. Ita APC kenan. Kwarai kwa wanda APC ba? APC ta kanta ai ce mace ba ta haifuwa. Ta so ta gwamnati saboda haka shine MPD suka mata ciki aka yi Buhari. So gwamnatin Buhari yar PDP ce amma yar haramu. To wannan wahalhalun kenan duka dai na PDP ne kenan. Saboda haka idan ainihin jikar azaba ta yi azaba mai mamaki. Shi wannan bizin ta sai ta cewa wannan abu da farshe shine da ba ai wannan gamin gambiza ba dan PDP ba da ba wannan gwamnatin Buhari balle magana. Mun san me jiya, mun san me shekarun jiya, mun san mulkin PDP da abin da ta yi da irin aure ta yi na haɗa kan Najeriya da zaman lafiyar Najeriya wanda aka zo aka ce ba a so aka zo aka kafa APC aka ɗebo mutanen PDP dukkan manyan PDP ka faɗa APC aka kafa gwamnatin Buhari. To wannan maganganun shi BC akan dai me suke nunawa ga 'yan Najeriya ga kuma ku 'yan jam'iyyar PDP? Shi duk abin da ya babu laifi da shi ka san aikun ya sauran mantuwa bai san je ba amma su 'yan Najeriya masu yana a yanzu 'yan Najeriya da kai kanka kun sai mai mulkin Buhari ka san mai mulkin PDP a yanzu kai dinnan ka san mai mulkin Tinubu ka san mai mulkin PDP don magan shi ne kai cewa mulkin Obasanjo da mulkin Jonathan da mulkin Buhari da Tinubu ba su masu mulkin ba har da na Umaru. Saboda haka idan mu azaba ce ko bala'i ne ko annoba ce ko 'yan Najeriya ku yi hukunci a yanzu Najeriya yanzu an fi arziki yanzu an fi zaman lafiya an fi zumunci an fi walwala an fi komai da komai lokacin Buhari me zai ba arewa hanyar na tsakanin Abuja da Kaduna kaza ga mata shiga 8 fa Buhari dan arewa. To amma ana zargin PDP tun lokacin da kuka rasa madafin iko har yanzu kun kasa yin hamayya ku taka rawar ku a matsayin ku na 'yan hamayya yadda ya kamata har ku dawo ku karbi iko. Me za ka ce? To ai magana shine sai dukkan manyan APC a Najeriya dukkan manyan su dukkan su PDP ne. So da haka hannun habu ne ke hada dama ya zai yi a bayyana. In zaga ma kai ne zan zaga wallahi Adamu ne ko zagi Amechi ko zagi Wamako ko zagi Saraki ko zagi Tambuwal ko zagi Kwankwaso ko ga magandu je kansa. Ka gani ko domin ai dukkan su da PDP ne.